ai shi kan shi DJ Evan ya sha wahala a kayan na ji an ce har zufa ya dinga wata fanka aka sa mai ana riƙe ta tana hura shi dan wallahi ba karamin zafi ya sha ba ina ga yawa gaskiya Allah ba shi hakuri da haka. So wannan dai gaskiya kusan shine dan ya ci mana mashina wurin guda 2 zuwa 3 haka. Industrial machines mun yi amfani da kamar 3 wani point. Wato mu ko dai mu je mu kawo kaya mu baka mu san irin wahala ke zuwa irin ciwon kai muke samu ba. Kuma sai dai a kira ka a ce wai ba haka maka kayan nan ba. To wani kayan nan kaza haka za mu kwana mu hana kanmu bacci. To ka gani sai kuma wayannan kayan wayannan mommies din. Wannan da aka gama su. Amma wannan yaran aiki ka sa suka ringa shi. Yara suka ɗinka su amma ina supervision. Okay. Sannan kuma da muka gama saboda ka zo ka ce ai ana so yayi datti kuma abu ne wanda ya taso daga kabari ya kamata yayi datti gaskiya ya dade din nan. So gaskiya in order to make it look like that sai da muka sa yara suka yi ta tattaka kayan aka yi wasa da shi a kasa da waye. Allah ya taimaki DJ Evan shi